Ce za a yi auren nan ne ana ta yi aure ka yi aure ka yi aure kowa ya damu ka yi aure. Kai da Allah gafara Alhaji za a yi amma ba yanzu ba duk ka zo gama wannan wahalar ka haɗa lefi ka gina gida Alhaji kana ganin yarinya kamar ita ta yi kanta ƙarshe ana kawo ma ita da safe kawai ka ji tana warin baki kai abin dariya ba ne ba haka wani abokin me ya aure ba na gaya ma aka yi baro Allah zaɓi yaki da safe tashi ya ga yarinyar tana bacci idanuwan ta bubbuɗe bacci take yadda ka san saniya rashin tafiya zan tsago tun da kare ya san cewa ya tafka asara da ya sani Allah ya bawa zaɓi kai Alhaji ai kawai a bawa Allah zaɓi amma wannan lamarin ai sai laula wala kuwa Alhaji ai na raba ka kamar wa Allah zaɓi kawai ko ka tafi ƙauyen Kano inda in ka kai atamfa uku duk family sai an sani. Wallahi an sani. Alhaji ciki lafiya baka lafiya. Ta yi goshi.